An yi wani gari mai yawan jama'a da sarkinsu mutumin kirki ne. Shi kenan akwai wani mutum mazaunin wannan gari, shi da matarsa da 'yarsu guda ɗaya. Suna nan sai wata rana ciwon ajali ya kama matar wannan mutum. Kafin ta rasu sai ta kira shi ta ce, mai gida, ni fa ina jin ba zan tashi daga ciwon nan ba, amma ga amanar 'yarmu nan, ka kula da ita sosai don Allah, kada ka bari wani mugun abu ya same ta. Mijin nan ya amsa da matarsa cewar babu komai, ta kwantar da hankalinta, in Allah ya so ya yarda zai yi iyaka bakin ƙoƙarin shi. Da matar nan ta rasu sai shi kuma uban yarinyar ya ci gaba da renon 'yarsa har ta yi wayau. Sai wata rana shi ma ciwon ajali ya kama shi, sai ya rasa yadda zai yi da wannan 'yar tasu, kuma ba shi da kowa a cikin garin. To amma akwai wata tsohuwar bishiyar rimi a ƙofar gidansa, sai ya yanke hukuncin cewa ya ɗauki amanar wannan yarinya ya kai ta ga wannan rimi domin ya kula da ita. Sai ya fito ya ɗauko yarinyar ya kawo ta a gindin wannan rimi, sai ya dubi rimin nan ya ce, na baka amanar 'yar nan, domin ina jin wa'adina ya kusa cika. Daga nan ya koma gida. Tun da ya koma cikin gida bai sake fitowa ba har kwanansa ya ƙare. Bayan rasuwarsa da 'yan kwanaki, duk sanda yarinya ta ji yunwa sai ta je wurin rimin nan ta kama waƙa tana cewa, rimi rimi uwata, rimi rimi ubana, ya baka amanar Allah, uwata ta baka amanar Allah. Da ta yi wannan waƙa sai rimi ya ba ta abin da take so. Kullum haka sai wata rana gizo ya fita yawo, sai ya ga 'yar budurwa tana wanki a gindin rimi. To dama sunanta Jummai. Da gizo ya ga kyawunta sai ya garzaya gidan sarki, ya samu sarki a fada tare da fadawansa. Ya faɗi ya yi gaisuwa, ya ce da sarki, sarki sarki kunnen ka nawa? Sai sarki ya ce, gizo kunne na biyu. Shi kuma gizo sai ya ƙara da cewa, ka ƙara da biyu ka sha labari. Sarki ya yi murmushi ya dubi gizo ya ce, na ƙara. Da gizo ya sami abin da yake so sai ya kwashe labarin Jummai ya gaya wa sarki. Da sarki ya ji haka sai ya tura fadawansa su ɗauko yarinya. Da suka isa wurin, yarinyar nan ta gansu kuma sai ta razana, ta je ta rungumi rimi ta fara waƙa tana cewa, rimi rimi uwata, rimi ubana, uwata ta baka amanar Allah, ubana ya baka amanar Allah. Sai rimi ya ce, yi wankinki, yi wankinki, yi wankinki Jummai cikin 100 koma. Da dogarai suka matsa sai duk suka mutu. Da sarki ya ji labari sai ya sa a je a sare wannan rimi. Da aka taru za a sare, sai duk jikin rimin nan ya sake tohowa. Idan an sake sara ma haka ke faruwa, har dai masu saran nan suka gaji suka haƙura. Har yanzu wannan rimi da ya riƙe amana yana can a garin, mutane kuma suna ta zuwa kallonsa ƙurungus kan kusu. Yara da fatan an ilmanta da wannan tatsuniya.